Breaking news from HDTV. Nana Bakar Umar Dawara kilin Egypt Hausa gani na masallacin garin Dawara inda aka gudanar da sallan Idi. الحمد لله على نعمة الإسلام أحمده سبحانه وأشكره على الدوام. Mun samu ga ci gaba da kawo muku da gudanar da bikin sallah garin Daware ga mun samu ni malami ko zaka ga mana sunanka? Sunana Musa Bamanga Daware. Musa Bamanga Daware. Ya aka gudanar da bikin sallah? Mun gudanar da bikin sallah gaskiya lami lafiya, ba kome ba wani hayaniya. Mun yi sallah a cikin masallacin juma'an mu, sakamakon da aka kawo mana batun coronavirus shine ya hindar namu zuwa asali inda muke sallah, that is Idil Fitr ba. To amma yanzu sakamakon coronavirus shine muka yi sallah a babban masallacin juma'a cikin Daware. Ya bambancin sallan bana da ta gabata? To sallah gaskiya, especially let's talk in general perspective, batun irin sai ya kun irin wannan ragunan sallah gaskiya da gaskiya is automatically different. Me bambancin da gaskiya ragunan sun yi arha ne ko sun yi tsada? Sun yi arha. An samu an yi laya kenan. Umar Aliyu daga Daware, mun gode. Ya aka gudanar da bukukuwan sallah? Alhamdulillah, sallah an yi shi lafiya galau. Ya bambancin bikin sallah na ya bana da wacce ta ga wuce? Gaskiya na yanzu nan alhamdulillah mun samu mun sayi rago, mun sayi kayan sallah ma yara. Sunana Nuruddin a garin Daware. Ka samu kayan sallah? Alhamdulillah mun samu kayan sallah. An yi layya a gida? An yi layya normal. An yi layya ga aka ci nama kenan? Normal. Mororos kace? Ya sunanka? Adamu. Adamu, ka samu kayan sallah? Alhamdulillah. Ka samu kayan sallah? Wa ga dinka ma? Baban ga dinka ma? Ya turo ma ne? An yi laya a gida? An yi laya, za ka ci nama kenan? To masu kallon mu, kun ga yadda aka gudanar da bukukuwan sallah a garin Daware, wanda ni ne wakilin Egypt Press Hausa Abubakar Umar Dare na dauko muku rahoto a kai. Ku kasance da Egypt Press Hausa domin samun labarai da domin su. Breaking news from HDTV.